Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. A wannan bidiyo zan nuna muku ne yadda zaku dakatar da private number daga kiran wayar ku. Ana kiranka da private number, an dame ka da kira da private number kuma ka kasa gane waye. To akwai yadda zaka yi a cikin setting din wayar ka, ka iya dakatar da wannan kiran ya shigo cikin wayar ka. Kamar yadda kuka sani, ana iya mutum yana iya koya number sai kira ka. Maybe ya ga ma wata magana ko kuma ma in ka daga kiran ka ya katse haka dai ya tabata ma dai saboda ya koyo number sa ba zaka iya gane kowa yayi ba kuma ba zaka iya hana shi kira ka ba. To a wannan video zan nuna muku ne hanyar da zaku bi ku dakatar da duk wani kira in dai har da private number ne, kada ya shigo wayar ku gabaki daya, kamar yadda kuke gani. Abu na farko dai zaka shiga phone setting ɗinka kamar yadda kuke gani shi. Daga zarar ka shigo phone, abinda zaka yi shine zaka taba menu option na phone nan kenan, can sama wancan dugo-dugon guda uku. Daga nan sai ka taba alamar setting kamar haka yadda kuke gani. Daga zarar ka taba alamar setting, option ɗin farko shi zaka shiga block numbers. Kamar yadda kuke gani, block calls and messages from specific phone numbers. Zaka taba kamar haka yadda kuke gani. Yadda zaka yi ka dakatar da wannan kira na private number shine zaka taba option ɗin farko ne, ka kunna shi kamar haka. Daga zarar ka kunna wannan option ɗin, duk wani wanda number sa private ne in ya kira ka, maganar gaskiya ba za ta shigo ba, sai dai idan yayi biyun din caller ID din sa shine number za ta iya shigowa. Dole duk wanda ya kira ka sai ka iya sanin kowa, ba yadda za a yi private number ya kiran ka ya same ka. Wannan ita ce hanyar da ake bi a hana private number ta kira line ka. Mun gode da kallon wannan bidiyon, da aka yi muna da bukata a dama na mana subscribe, a danna like, a danna alamar share, domin a tura yan uwa da abokan arziki mai biya ya samu wanda yake bukatar wannan damar. Mun gode da kallon wannan bidiyo da aka yi.